Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Al'amura to kamar yadda kuke gani, a jiya na ba da sanarwa cewa ana dab da fara yin gwajin wato decentralized exchange testnet kenan na token testnet na decentralized da wato za a yi. To a nan kwanakin baya an samu gwaji na testnet da aka yi. To mutane da dama ba su yi din ba, kuma dai ana ta tambaya ya ake yin testnet na Renec. To na yi bidiyo har kusan guda biyu gaskiya. To amma dai bari zan yi wani yanzu sai a ga yadda abin yake insha Allahu. To a nan ga link nan zan sa link din ko ina sai a gani. To link din idan ka zo za ka taba shi haka gashi na https wallet.renec.foundation/ to sai ka taba shi haka. Bari mu taba daya. To idan ma baka da Chrome ko kuma ka taba ba da Chrome ya bude ba, ka kwafe shi. Bari na koma baya, bari na dawo baya kan WhatsApp din. Zo kai haka, yi haka kwafi sai ka je kan Chrome misali sai kai fasting ɗinsa Chrome haka sai ka tafa yauwa saboda ka samu sauki. Sai ka tafa sai ka zo nan wajen yauwa, sai ka zo nan yauwa sai kai fasting haka akan Chrome din saboda ya fi. sai kai taba haka yauwa zai dai dawo da yauwa. To nan ga abu guda biyu a nan wajen dan saman nan in kun duba za ku ga wani bayani ne da bai shafe ka ba. To nan wajen ga create wallet sannan kuma ga restore wallet. Restore wallet din nan idan ka taba, idan kana da wallet din kenan za ka dawo da ita. Misali ka canza waya za ka dawo da ita sai ka zo ka taba haka sai ka sa seed ɗinka, ka sa password ɗinka, so za ka yi restoring. amma mu ba restoring zami ba, creating zami. Sai ka zo nan sai ka taba nan create. To wannan gashi sun baka seed paths ko recovery paths din nan yauwa su ne mnemonic paths da ake magana, wato wasu abubuwa na sirri tun da wallet ne yauwa wallet ne. Sai ka zo sai ka rufe nan wajen ka ce I have saved this what in a safe place. Zan ajiye su a safe place waɗannan. Kakka sake ka manta. Mutane da dama a gwajin da ne na farko sun manta su. Gashi nan sai na yi haka na yadda. Sai ka zo sai ka yi kwafin ɗinsa haka yauwa sai ka ce select all sai ka tabbatar yayi, ka dawo sama yayi sai ka yi haka kwafi yauwa. To wannan sai ka zo nan sai ka ce wannan ana requiring sai ka yi haka yauwa sai ka taba nan wajen. To ka yi downloading ɗinsa again yauwa. To sai ka zo nan sai ka ce continue yauwa. To a nan sai suka tambaye ka sa su tabbatar ka kwafa ɗin daidai kuma su ka kwafa. Sai ka yi haka pass, sai ka yi haka create. Sai ka zo nan sai ka sa password a nan wajen. To password ɗin da za ka sa misali sai ka sa mai security. Sai ka ce misali nake faɗa ba lallai sai haka ba. Sai ka ce Lagos, sai ka ce 90 12 yauwa dollar yauwa capital letter L kuma misali Lagos yauwa 90 90 12 yauwa dollar yauwa. To anan suka ce note, if you forget your password you will need to restore your wallet using your seed word. To kun ga bambancin misali da kamar su trust wallet in ka manta recovery paths ka tashi daga aiki. So amma su in ka manta password za ka iya amfani da wancan. Sai aka ce create yauwa. To alhamdulillah ka yi create wallet a nan yauwa. To nan wajen nan za ka iya zuwa kai requesting airdrop na gwaji da za a tura wani. Sababbi da suka zo sai su gwada nan ba gashi dai zero Renec sai kai haka request airdrop wajen blue din nan yauwa. To kaɗan ba da lokaci ero amma zai yi abin nan yauwa. Sai ka ƙara yauwa. To a nan wani lokacin mutane duk da haka suna manta wannan seed paths din. To ta nan ma akwai inda za ka gan shi. Idan ka dawo nan yauwa
ok yauwa gashi dan alamun mutumin nan dan nan abin inda aka sa wallet sama din nan sai ka taba wajen. Yauwa in ka taba yauwa to gashi nan, to ga nan wajen export Dominic din nan sai ka taba yauwa sai ka ce reveal. Kun gan su nan sai ka kara kwafi in kana so. Yauwa close. Yauwa to bari mu kara requesting airdrop din, gashi nan sun ba mu 20. Bari mu kara requesting wani, bari mu gani. Ok to bari ya dan huta, zai yi in bai ba kamar yadda kun ga ina zube ba, amma da na yanzu da ya huta yayi. To wa nake so na tura misali, yauwa send. Yauwa bari mu kara gwada. To maybe da yauwa to bari ku gani send a nan wajen send. Yauwa to nan wajen sai ka zo ka sa amount guda 20 aka ban, nema ba da yawa zan bayar ba, bari na bada 5. Yauwa to a nan sun yi gyara ma a kwanaki nan suka ce I am aware that this address has no font. Yauwa yauwa wannan address din ba wani font ba, to sai ka kwafe wannan address din da aka tura ma da zaka sa wancan haka dama address din yake haka yauwa yauwa ok ya dan abin nan yauwa haka address din yake haka yake yauwa to saboda ba maximum available Renec 200 ne maximum, ni kuma 5 zan bayar. Yauwa to amount yauwa to sai na ce send. Yauwa ok sorry ai nan ne address din waje na farko din nan ma ban kula ba, nan ne yauwa nan Renec din bari na sa guda 5. Yauwa 5 yauwa to ga address din misali ka kwafo address din haka yauwa haka yauwa haka ka sa nan sai ka tabbatar cewa a nan wajen I am aware that this address has no funds. Yauwa to a nan sai ka sa send misali, sai ka sa send. Bari mu sa send. Kun gani invalid public key input, address din ba daidai ba ne. Kun kula Remitano network tun yanzu ya fara abin nan, Remitano network tun yanzu ya fara detecting. Kun kula kun ga wannan abin da suke magana a kai din nan, wanda idan ma ka tura ba daidai ba ma zai je ba, ballantana ko ka bari ya asara. Kun gani invalid, ba ma ya detecting address din ma ba ma ɗaya ba ne. So haka ko da daidai din ne kai kuskuren cire wani abu ma ba zai je ba. Ba zai je ba. Wannan yana daga cikin features din Remitano network na wannan me ake kira, wanda ake kiransa auto checksum wallet din nan. Yauwa auto checksum wallet ba ma zai je ba, ballantana kai asara. To haka ake bude wallet, ake tura transfer don gwaji, sannan ake nemo wannan Nominic su ne recovery paps ko seed word din nan. To Allah ya taimaka. Yauwa a huta lafiya.